Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a sabon bidiyo. A bidiyon namu na yau zan koya muku yadda za ku gyara memorin da baya amfani. A wannan bidiyo zan koya muku yadda za ku gyara memory wadda baya ɗauka a cikin waya. Idan yau ka ci karo da wannan bidiyo da Allah ina so ka yi subscribing, ka yi liking, sannan ka yi sharing na wannan bidiyo ɗin. Kamar yadda kuke gani ga waya a hannuna babu memory a cikinta. Yanzu zan ɗauki memory, shi memory wanda baya yi zan sa shi a cikin wayan, za ku gani da idonku. Da Allah kada ku manta ku yi subscribe, ku yi liking, sannan ku yi sharing na wannan bidiyo. Kamar yadda kuke gani ga memory, kuna gani ga memory nan nasa ga shi nan kamar yadda kuke gani. Yanzu zan sa batir a wayan, zan kunna ta. Kuna gani ga shi nan ta kawo. Za mu shiga wajen file manager ɗinta, ba za ku ga memory ba, amma da zarar na yi aikinta insha Allahu memory zai ɗauka. Kamar yadda kuke gani ga shi zan shiga cikin file manager ta. Kuna gani memory bai ɗauka ba ko? Ga shi dai kuna gani ko? Yanzu nan zan yi aikin memory nan, zai ɗauka da yardan Allah. Gashi memory nan kuna gani na cire shi. Yanzu abin da zamu yi yanzu shine, wannan dai mai ne wanda muke sawa idan zamu cire screen ko zamu cire wani abu je a cikin aikin namu. Ga lighter, da lighter za a yi amfani, da lighter zan yi amfani yanzu nan. Ga pika nan, zan ɗauki pika zan rike shi memory da ɗayan hannuna kamar yadda kuke gani. Sannan zan samu wannan, za ka ɗan samu man, wannan man za ka ɗan shafa a ta gaban memory, a ta gaban memory za ku shafa man kamar yadda kuke gani. Gashi nan ina shafawa. Kada ku manta da Allah ku yi like na wannan bidiyo, sannan ku yi sharing saboda saura su amfana. Ku daure ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe. Gashi na gama shafa man, yanzu gashi na ɗauki lighter. Ga abin da za ku yi saboda in kuna son memory ya dawo a aikin shi. Kuna gani gashi nan yanzu zan sa ma bayan memory wuta, ba wuta ba, ta ɗan sama sama dai haka ne, kamar haka. Kusan iska ake yi, to saboda iskan yana bugun abin nan, za ku ga yana kaucewa. Ku manta da Allah ku yi subscribing, ku yi liking, sannan ku ajiye mana comment a kasan wannan bidiyo. So sai ku ɗan bashi na ɗan mintoci ya ɗan sha iska. Sai ku samu fetur wanda kuke amfani da shi kamar yadda kuke gani. Gashi nan insha Allah zan sa shi a waya kuma zai yi aikin lafiya lau. So yanzu abin da za ku yi shine, za ku ɗan shashare ta gaban ne, gashi kamar yadda kuke gani. Za ku ɗan shashare shi, za ku ɗan shashare gaban, ku shashare gaban. In kuka share shi, ku share, tabbatar da wannan dottin na mai da kuka sa ya fita cikin shi. Bayan kun gama shasharewa sai ku ɗan ajiye shi, ku ɗan ajiye shi ya ɗan samu minti guda da Allah. Minti guda zai samu. Kada ku manta ku yi subscribing na wannan channel. Insha Allah duk irin waɗannan abubuwan za ku dinga samun su a cikin wannan channel. Bayan kun ɗan bashi ya samu mintoti, sai ku ɗauko shi. Bayan kun ɗauko, gashi dai kamar yadda kuke gani.
yanzu za mu ɗauko shi za mu gwada. Kada ku manta ku danna subscribe, ku yi liking, sannan ku ajiye mana comment a ƙasan wannan bidiyo don Allah. Yanzu zan kunna wayar kamar yadda kuke gani. Gashi nan kuna ganin ta kawo. Yawa gashi nan kuna gani. Yanzu za mu shiga can cikin file manager. Gashi nan kuna gani ta nuna memory card. Bari mu shiga mu gani. Gashi nan dai kuna ganin memory ya ɗauka. Gashi nan kuna gani. Nan babu komai. Bari mu dawo baya. Mu sake shiga. Gashi nan kuna ganin ga memory na ya ɗauka. Yala idan wannan bidiyo ka amfana da shi, kada ka manta ka yi subscribing, ka yi liking. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Yawa gashi nan kuna gani. Yawa gashi nan kamar yadda kuke gani. Memory card ya yi kenan. In kun amfana da wannan bidiyo da Allah, kada ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, sannan ku ajiye mana comment a ƙasan wannan bidiyo. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Na gode.